danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa. Shugaban 'yan ƙungiyar masu yi wa ƙasa kutse wato Shekau ya yi kira ga 'yan bindiga akan cewa da su yi masa mubaya'a domin su ƙarasa gurguje Najeriya. Ku danna subscribe akan tashar mu sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin kallon wannan faifan bidiyon da Shekau ya sake. Ku danna subscribe ɗin gami da danna ƙararrawar sanarwa kamar haka. A cewar jaridar Humangal, Shekau ya sake faifan bidiyon ne yayin da ya magana na kusan minti 13 da sakonni 49, yayin da 4 daga cikinsu suka yi magana da Turanci da Faransanci da kuma Fulfulde, yayin da suke aika wa mutanen jama'ar garin Niger da Zamfara sako. Ga dai furucin da shugaban masu yi wa ƙasa kutse wato Shekau ya furta a cikin wannan faifan bidiyon. Ya ku 'yan uwana da ke ƙasar Chadi da wanda suke dajin Sambisa da kuma wanda suke bakin teku da na ƙasar Kamaru da kuma na jihar Zamfara da jihar Niger, ina kira da ba ku ƙarfin gwiwa da mu tashi tsaye domin gudun ƙara haƙƙin Allah. Wannan dai shine furucin da ɗaya daga cikinsu wanda ya yi yayin da fuskansa yake rufe. Duk abin da muke yi muna yi ne saboda Allah, don haka ina ƙara ba ku ƙarfin gwiwa da ku ci gaba da ku dage akan abin da kuke aikatawa, don a cikin Alkur'ani Allah yana ƙara ƙarfafa masu ƙarfafa gwiwa. Sannan a cikin Alkur'ani Allah ya buƙaci Allah ya ƙara ƙarfafa gwiwa da mu ƙara juriya a gurin ƙara haƙƙinsa. Ana ganin muna kisa muna ɓarna, Allah ne ya ba mu dama da mu kashe duk wanda ya ƙi bi addinin Allah. Ƙungiyar ta Boko Haram ta yi amfani ne da harsuna da dama wajen aika wa mutane da dama da suke nahiyar Afirka sako domin ganin sun ƙara samun mambobi. Sun aika sako zuwa jihar Zamfara da kuma jihar Niger da kuma jihar Katsina saboda suna buƙatar da su ƙara samun mambobi da kuma ƙarfin gwiwa. Sannan kuma suna buƙatar ƙarin mambobi daga cikin ƙasar Najeriya daban-daban da kuma yankin Sahel. Muna aika saƙo ga 'yan uwanmu da ke yankin tekun Chad da wanda suke dajin Sambisa da kuma Niger da ma jihar Zamfara. Muna sanar muku da babban murya cewa muna nan cikin ƙoshin lafiya kuma muna nan muna ci gaba da fafata domin ganin mun kafa addinin Allah. Sannan muna godiya ga Ubangiji da ya ɗora mu akan wannan hanyar domin kafa shari'ar musulunci a doron wannan ƙasa ta Najeriya. Muna kira ga 'yan uwanmu da ku zo mu haɗa gwiwa domin mu ƙarasa rugurguje wannan ƙasa ta Najeriya, ƙasar da kafirai suka juya wa addinin Allah baya. Muna kiran ku 'yan uwanmu da ke jihar Zamfara da kuma wanda suke jihar Niger da ku zo mu haɗa kai mu ci gaba domin ganin mun kafa shari'a. Wannan su ne 'yan takaitattun bayanan da 'yan ƙungiyar tada ƙayan baya suka yi. To jama'an Najeriya, muna kira ga ku, sannan kuma muna bukata da a ci gaba da tashi tsaye domin a ci gaba da jami'an tsaro da kuma shugabanninmu a ci gaba da tasu da addu'o'i saboda ganin mun kare kasarmu daga wannan masifa ta annoba ta wa'innan 'yan kungiyar tilastawa ƙasa masu yi wa ƙasa kushe wato su Shekau. Jama'a dan Allah dan Annabi muna so a ci gaba da taya ƙasarmu Najeriya da addu'o'i daban-daban domin Allah ya kare mu daga shirin wa'innan azzaluman wa'inda ba su ma san me suke yi ba. A nan dai mu kawo muku 'yan takaitattun labaran. Kar ku manta ku danna mana subscribe akan tashar mu sannan ku danna ƙararrawan sanarwa domin shine zai ba ku dama daga zara idan mun ɗora muku sabbin labarai. Wannan dai shine furucin da 'yan tada ƙayan bayar suka yi wadda jaridar Humangal ta rawaito.